'yan uwa masu kallonmu, jinmu da sauraronmu a wannan lokaci mai albarka. Ina yi wa ɗaukacin al'umma sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Babu shakka wannan maudu'i mai suna ruwa sinadarin rayuwa, malamin nan da aka sani mai suna Ibn al-Qayyim al-Jauzi a cikin littafinsa mai suna Tibbun Nabawi ya yi magana akan alma'u madatul hayat. Alma'u madatul hayat shine fassarar ruwa sinadarin rayuwa. Babu shakka idan ka shiga littafin Allah subhanahu wa ta'ala ina cewa bismillahir rahmanir rahim, wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma. Ubangiji mai dubun sunaye khalaqa kulla dabbatin ya halicci duk wani abu mai motsi, kullama da'aba alal arari, duk wani abin da zai iya motsi a ban ƙasa Ubangiji ya halicce shi mimma daga ruwa. Shi isa idan ka dubi wannan abin ko menene wanda ike motsawa da Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi da ruwa, sai ya ƙaddara ba abin da yake umda a rayuwarsa irin sinadarin ruwa. Idan ka dubi saman nan za ka ga ginshiƙi ce wacce da ruwanta ya ɗauke, wato rayuwar halittu za ta zama cikin kunci. Haka kuma idan ka dubi ƙasan nan da ruwanta ya kafe, za ka ga halittu, mutum, manyan dabbobi, itatuwa, ƙananan tsirrai a cikin kunci. Uwa uba, yayin da sama da ƙasa ruwanta ya dakata, to ana iya samun babban haɗari, ruwan gangar jiki ya dakata. Yayin da ruwan gangar jiki ya dakata, to babu wata gaba da za ta zauna lafiya. Idan kuka dubi jini a jikin ɗan adam, sunansa ruwa na jini, ma'i'ud damawi. Idan kuka dubi majina a cikin jikin ɗan adam, sunanta ruwa, ma'i'ul bulgami. Idan kuka dubi rawayar ruwa, wato ruwan kumallo a cikin jikin ɗan adam, wanda in yayi yawa ake kumallo jiki ke zafi, shi kuma sunansa ma'i'us safarawi. Idan kuka dubi saifa a cikin jikin ɗan adam, wannan saifar tana ɗauke da bulu ɗin ruwa mafi duhu-duhu, ana kiransa ma'i'us safarawi. Waɗannan manyan ruwaye ne a cikin jikin ɗan adam wanda ɗan adam ba zai rayu ba sai da su. To a halan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma'ajiyar sinadaran ruwa a jikin ɗan adam wanda la tu'addu wa la tuhsa. Akwai visible fat, akwai invisible fat. Wa'yancan da na lissafa cikin tumbi, cikin saifa, cikin ainihin huhu, cikin hanta, za ka iya ce musu kamar visible fat, abu ne wanda ka san da su, kana iya ganin su idan ka samu tawasiɗar ganin nasu. Shi kuma invisible fat, abin da yake cikinsu a manna a ɓoye, wanda ba za ka iya ganin su ba, za ka iya wato tsinkaye da su a ilimi, ka dinga kwatanta su a ilimi, babu mai fahimtar abin da kake akan wannan ilimin sai masana. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tilkal amsalu nardibuha linnasi wama yaqiluha illa alalimun. Ɗauko wato kafar gashin kafar fatarka, idan ka ɗauki kafar fatarka, za ka iya cewa yayin da cikin gangar jikinka ya ɗauki ƙarfin zafi, haka kawai
bayan ɗaukan zafin nan, ko zazzaɓi ko wani mummunan haɗari da makamantansu, sai ka ga wani ruwa na ɓulɓulowa a jikinka, shine ruwan gumi. Idan ka ɗauki ruwan gumi, rashin fitarsa a cikin jikinka to babban tashin hankali ne. Kenan ka samu wani internal hot, wani zafi a cikin waɗansu gaɓoɓi, a ƙwaƙwalwa ne, a hanta ne, a zuciya ne, a huhu ne, a tumbi ne, a saifa ne, a duk inda yake a cikin ƙashi ne, ɓargo ne, zafin zai illata gaɓar jikin ɗan adam. Saboda rahamaniyarsa sai ya zo tirken ƙasan fata, sai ya ajiye abin da ake kira guddatul irq. Aka ce guddatul irq wato shine sweat gland shine jakunkunan da suke ɗauke da ruwan gumi. Akwai abin da ake kira daga ƙwaƙwalwa sympathetic nervous system ko autonomic nervous system, wato masana da masana'anta da mafuskanta, an fahimta ko, ta ƙwaƙwalwa, wadda wannan ƙwaƙwalwar take da hanyar da za ta iya ɗauko report na zafi na jikin dukkan wani sashi internally a cikin jikinka, yayin da ta gano cewa guri kaza ya ɗauki overheating wanda ya huce daraja 37. Daga daraja 37 zuwa ƙasa akwai inda ma kwata-kwata zafin da ake so ba zai huce daraja 8, daraja 7, daraja 6, daraja 5 ba. Gamin gamayyar lissafin ƙarfin zafi a jikin ɗan adam kada ya huce daraja 37. Da ya haura wannan to ya shiga haɗari, sai an zuƙo shi. Ina ne yake zuƙo shi? Ƙwaƙwalwa ce take bawa wannan system ɗin da na faɗa, sympathetic nervous system, sai ya dinga zuƙo shi a cikin kowace gaba yake, sai a dinga watso shi a cikin jikin ainihin fatar ɗan adam, sai ya ga gumi ina tsatsafowa. Shine dankararren ruwan gishirin ma'adanai irin su bad calcium, potassium, iron, phosphorus, selenium da sauransu. To sai wannan ruwan ya dinga fita, wanda da ba dan ya fita ba cikin jikinka zai zama kamar kayan miya a tukunya. Daga nan sai a iya samun nukurkushewa da kumbura da fashewa da zagwanyewa na waɗansu gaɓoɓin. Haka Allah ya yi mana a sanadin fitar ainihin gumi. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, fatabarakallah rabbul alamin. Kenan ba dan Allah ya yi mana wayaran ɗin da shi kansa gumin zai fita ba yayin da jikinka ya ɗau zafi, a ce ya zauna, kenan a lokacin kuma ka yi sallama da duniya. Wannan ni'ima ce. Ka taɓa tunanin fitar wannan sinadarin ruwan da Allah ya ajiye shi, wanda yake fita da dalili? Ka yi masa godiya? To muna godiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana wato ma'aikatar zuƙo zafi a cikin jikinmu, ta fito da shi jikin fatarmu ta dinga zubar da shi ta ɓangaren gumi. Irin waɗannan sinadaran ruwayen da suke da amfani a jikin ɗan adam sun haura sama da miliyan 60 sau miliyan 60 wanda Allah ya ajiye a jikin ɗan adam, wanda in babu su to ba za a zauna lafiya ba. Babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye wa ido sinadaran ruwayensa wanda ba zai rayu ba sai da shi. Allah ya ajiye wa kunne sinadaran rayuwarsa na ruwa wanda in babu su ba zai rayu ba. Allah ya ajiye wa ƙwaƙwalwa sinadaran rayuwarta na ruwa, in babu shi ba za ta rayu ba. Allah ya ajiye wa baki sinadaran rayuwarsa na ruwa, in babu su ba zai rayu ba. Allah ya ajiye wa wato zuciya, huhu, hanta, saifa, ƙoda, mahaifa da duk kai. Bari ma in tabbatar muku, irin waɗannan sinadaran na ruwa su ne wanda idan mataye suka je suka haifarwa da kansu abin da zai lalata musu waɗannan sinadaran, to za ka ji in sun je asibiti za a ce
suna kan hormonal imbalance, wato sinadaran ruwayen cikin jikinsu wanda yake a sexuality da sexual hormones ɗinsu sun riga sun gurɓata sun lalace, don haka ba za su taɓa zama lafiya a cikin jikinsu ba. A hankali za mu ɗauko wata gabar mu wargaje bayananta gwargwado yadda za a iya gane me Allah ya ajiye a jikin ɗan adam. Naga kana motsa baki. A kalla mun dogon shimfiɗa dangane da abin da ya shafi wato ruwa a sinadarin rayuwa ɗan adam. To a kalla idan muka kalli nau'i na yin amfani da ruwa za ka ga kala-kala ne, ruwan da al'umma suke amfani da shi, wanda kuma jikin ɗan adam shine yake sarrafa shi a jikinsa domin ya masa amfani. Za ka ga yawanci akwai mutanen da ba su da ɗabi'a ta yawan shan yawanci irin waɗannan idan za ka ga suna yawan kamuwa da wasu me yake jawo haka? Da yawa mutane a nan suna kallafawa kansu shan ruwan lemu, sai su wadatu da iya ruwan lemu, wanda ko tsarin jiki ba haka yake ba. Shi tsarin jiki Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki inda yake cewa bismillahir rahmanir rahim, awalam yara allazina kafaru anna samawati wal ardi kanata ratqan fa fataqnahuma wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Shi ruwa da kuke ganin sa, wato waɗansu sinadarai ne da suka haɗu suka yi ruwa. Duk da in ka kalli ruwa za ka gan shi ƙar, amma da za a kai shi lab a je a bincika sai ka ga ruwan wancan gurin na rijiya, ko ruwan wancan gurin na bohol, ko ruwan wannan gurin na famfo, ko ruwan wannan gurin na swan water, ko na faro, ko na gashi nan dai duk nau'in ruwayen da ake da za ka ɗauko su in ka gwada su sai ka ga wancan me yake ɗauke da shi, wancan me yake ɗauke da shi, wannan me yake ɗauke da shi, wannan me yake ɗauke da shi. Shi isa ma Allah subhanahu wa ta'ala tun da ya ce wato ainihin dukkan komai Allah, wa min kulli shay'in khalaqana zawjaini la'allakum tazakkarun, komai Allah ya halicce shi biyu. To za ka iya cewa shin shi ma ruwan kala biyu ne? A'a, ana nuna maka biyu ce ta samar da sama da miliyan kaza, ruwan gishiri da ruwan daɗi. An fahimta ko? Ruwan gishiri marajal baharaini yaltaqiyan bainahuma barzahun la yabghiyan. Marajal baharaini yaltaqiyan, wato mahaɗar tekuna guda biyu. In ka duba za ka ga ruwan daɗi da ruwan gishiri, bainahuma barzahun, a tsakaninsu akwai wata katanga da Allah ya sa ta sinadarin ruwan daɗi, sinadarin ruwan daɗi da sinadarin ruwan gishiri idan suka zo ba sa iya haɗuwa. An fahimta? Bainahuma barzahun sai ce la yabghiyan, wani baya cutar da wani shiga cikin wani. Kenan ashe in ka ɗauki wannan physically ne, abu ne wanda za ka gan shi yanzu, duniya ta haska shi, Al-Qur'ani ya faɗa, yanzu gashi an samu. To kenan a cikin jikinka ma ashe akwai sinadaran ruwan da wani bai karɓar na wani bai, akwai wanda sinadarin huta ma yake karɓa a cikin jikinka kawai. An fahimta ko? Sinadaran huta yake karɓa, wanda in ya samu sinadarin da ba na huta ba shi ba zai karɓe shi ba. Don haka shi shan ruwa a wajen ɗan adam dole ne, walau babba walau yaro, in yana buƙatar jikinsa ya rayu. Da mutum zai ta shan sinadarin lemo kawai, shi da ya ci abinci ya sha lemo ya sha, to ya azabtar da ƙodarsa. Ita ku ƙoda idan ka azabtar da ita, to za ta kasa tace maka jini. Yayin da ta kasa tace maka jini, daga nan za ka fara samun zafi a jikinka. Idan ya kai mataki sai ka dinga jin ƙaiƙayi a jikinka. Yayin da ka fara jin ƙaiƙayi a jikinka ka sosa sai ƙuraje, to ana nuna maka ƙoda ta kasa tace jininka a cikin jikinka, tsohon jini da gaɓoɓinka suka yi amfani da shi. Saboda me? Ka tsaya iya shan ruwan zaƙi kawai, ruwan lemo, baka sha cikakken ruwa ba. Za ku yarda da ni, ƙwararrun likita
waɗanda suke da ilimi na nephrologist. In aka je nephrologist su ne masana ƙoda, ilimin ƙoda suka sani, sukan iya ɗora mutane a in ka ji ƙugunka ko kwiɓinka na tsunkuni, na ɗaurewa, na kafewa, na ciwo, sai su ce dinga yawan shan ruwa. Da daddare ka sha ruwa wadatacce, da safe ka sha ruwa wadatacce, da rana da ka ci abinci ka sha ruwa, bi ma'ana ka ruɓanya ka kuma ruɓanyawa akan shan ruwanka. Daga nan idan ƙoda ta jika sinadaran cikinta suka zama linkib, akwai abin da ake kira nephrons, 'yan ruwa kenan. Su ne waɗanda duk inda ruwa yake a cikin jikinka sun san yadda za su yi su tsintsince mara kyau, su tara shi guri ɗaya, su tsintsince mai kyau, su watso shi cikin jiki, ya ci gaba da gudanar da aikinsa. Yayin da suka ji ruwa ya wadace su, kai ka ce kamar a ce mace ce za ta yi tata ta ƙullin geron da za ta yi kunu ko koko. Da an zuba ruwa sai ga wannan rariyar tana fita. To haka ƙoda take buƙatar wannan ruwan. Idan har ka samu kuskure baka sha wadataccen ruwa ba, baka shan wadataccen ruwa, wannan gasarar abincin da ake tacewa tsoho ya zo ya zauna a cikin ƙodar ya yi cikus. Dama ƙodar tana da wasu kofuna a kewayenta da ake kiransu kalaxit. Su wannan kalaxis ɗin nan da gasarar ta dandankare, sai a ce mutum yana ɗauke da calaxial stones, shine tsakkon kwani na cikin ƙoda. Kaga ka samu ciwon ƙoda kenan. In ma ba a gano kana da tsakon kwani ba, sai a ce ƙodarka ta kumbura, kidney swelling, ko kuma a ce kidney failing, a samu failing, an samu pyelonephritis. Su wannan nephrons din sun samu failing yin aikin su, wanda ba za su iya wato zuzzuke miyagun ƙwayoyin cututtuka da dankararrun abubuwa wanda yake cikin sinadarin ruwayen da yake buƙatar ka bashi ruwa mai kauri, ka bashi tsinkakken ruwan da zai wargaza shi. Kai amma hakan ma mutum idan ya sha ruwa, wannan ruwan da ya sha, da zai sha ruwa ya kwanta bacci, da sassafe ya sha ruwa, in ya je zai yi fitsari wadatacce, sannan kuma in ba haya zai iya wannan ba hayar ingantacciya, iji kawai jikinsa ya zama sakwai. Wa alaikas salam wa rahmatullah. Lafiya alhamdulillah. Masha Allah. Na'am. Na'am, menene tambayar ka? Na'am. Masha Allah. To a yanzu muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi magani. Jiya ya ji tattauna da Profesa Kamilu Sani Fage. Muna godiya da gudunmawa da ake bayarwa, amma dai lambar wayar da za ku iya shigowa ita ce wacce take kan akwatin talabijin ɗinku. Wannan guda biyu na sama su ne lambobin dakta, da wanda yake da wata bukata ta musamman zai iya samun sa a wannan lambobi domin turo sako. Kuma wannan guda ɗaya ta ƙasa ita ce lambar da za ku iya shigowa. Za ku iya shigowa domin yin tambaya ko kuma neman wani ƙarin bayani a cikin wannan shiri na waraka daga tsirrai, wanda yake duba akan 'ya'yan itatuwa domin amfanin su a jikin ɗan adam. Kuma yau muna tattaunawa ne akan sinadarin ruwa a cikin sinadarin rayuwar ɗan adam. Akan makala za ka ga yawanci mutanen da suka fiye shan ruwa, za ka ga sun fiye yin yawan kuma gumi. Sannan kuma wani lokacin za ka ga gumin yana fito da wani abu mai uwa gishiri a jikin mutum, musamman idan ya yi gumi. To, ai dama shi isa ake gaya maka ruwan jikinka ina da kauri. Da zarar ka ba da ruwa ordinary water, ruwan da za ka sha shi mai kyalli, mai haske, mai kyau, to shi zai iya koro maka ruwa mai datti. Wannan ai datti ne, shine na ce dattin tsofaffin gishirin ma'adanai ne, wanda na lissafo su ɗazu, irin su dangin su calcium, potassium, iron, phosphorus. Da zarar ya fita, da za ka ƙi yin wanka, a ce ko kuma a ce a kana wanka amma yau ka mai da rigarka, gobe ka kuma sata, jibi ka kuma sata,
kai da ganin mutum ba sai ka tabbatar da wannan rigar kwana 2 ana sata ko kwana 3 ana sata ba, saboda za ga tana yin wani shati kamar an jika gishiri an zuba, dama gishirin ne. Ka fahimta ko? Kenan ashe shan wannan ruwa gishirin da mutum yake sha ne yake haɗuwa da ai in aka ce gishiri shine gishirin abin da tsiro ya zuƙo a ƙarƙashin ƙasa ya taho da shi jikinsa, aka zo aka sarrafa maka abinci nau'i sannan ka same shi a cikin abincinka, to wannan fa sinadarin ko da ba gishiri da ka sani ko kanwa ko ma meye, in dai ma'adanan ƙarƙashin ƙasa ne da ake kiransu al'unsur au madatul kimawi, ina nufin chemicals and elements da yaren bature, in dai yana jikin wani tsiro to akwai lokacin da zai tashi daga aiki bayan ka ci abinci a cikin jikinka. Shi isa ina yawan faɗa wa al'umma, ka ba wa jikinka abu mai kyau, shi kuma ya baka abu mara kyau. Yaya za ka ba shi mai kyau ya baka mara kyau? To ka ba shi abinci mai kyau ka zauna ka ci, ya samun maka da ba haya, za ka je kai ba haya, ta bakinka ya shiga. Ka sha fruit ko wani sinadarin ruwa mai kyau, ka sha shi ya fitan maka da fitsari. Sannan ka zo ka sha ordinary water, ka sha shi ya fitan maka da gumi. To in ka duba idanka hawaye yake, in ka duba hancinka majina yake, in ka duba bakinka yawun baki ne ike fita, kunnenka ma akwai ruwan da ike fita wanda na wasu in cuta ta kama sai ka dinga gano shi kamar ɗiwa, ruwan kurji. Wasu ko ba za ka gan shi ba, amma da ka sa hannu sai ka ɗanɗana sai ka ji ina galmin ɗaci. Kenan ashe fitar waɗannan sana'a ga akan nan naka ma wani lokacin idan ka tashi abinci ya ratsa ka ko ka sha wasu maganin da sauransu, sai ga kanka ina dusa-dusa. Asalinsa ba dusa-dusan ba ne, ai asalinsa ruwa ne, bacteria ne daga kanka sai ya fito, sai a ce amosaninka daga kan mutum cikin jikin ɗan adam yake. Na'am. Na ga kamar layin ya katse, kuma abin da ya sa ba katse ka ba saboda abin da aka ɗauko. abin da Yawwa, to da haka yanzu za mu iya komawa cikin internal fat. Kwanaki na buga misali nake cewa da Allah subhanahu wata'ala ya samar mana da ƙoda guda biyu, ɗaya a dama ɗaya a hagu, sai ya bata wasu muhimman sinadaran ruwaye guda biyu, ɗaya a cikinta ɗaya a wajenta, ko in ce ɗaya a cikin tsakiyarta ɗaya a samanta. Na cikin tsakiyarta shine nephrogene. Shi wannan nephrogene ɗin ruwa ne Allah ya ajiye shi, idan ruwa gurɓatacce ya taru izama ya yi da lutin ya haɗu ya cakuɗa da shi, sai bututun saukar fitsari daga ƙoda zuwa jakar fitsari sai ya dinga zubowa. Haɗuwar wannan nephrogene ɗin da ruwan fitsari da aka taso zai zama ruwan fitsari, shi yake iya sanyawa jakar fitsari ta iya rike ainihin fitsarin. Idan babu shi a cikin ƙodar, kuma ƙodar ta zuƙo ruwan, iza mana an samu imbalance na shi nephrogene imbalance, to mutum fa ba zai iya rike fitsari ba. Fitsarin nan zai taho ne, da ya taho cikin bulada ina da garjin zafi da gishiri mai raɗaɗi, to za ga ko ƙaƙa izbo cikin fitsarinka ba za ka iya rike shi ba, za ka samu in control, sai dai ka ko bacci kake sai ka farka ka je ka yi, wani lokacin ma kafin ka je ka yi ya fara ɗiga saboda zafinsa ana so a zubar da shi, kuma gashi ba mai yawa ba ne. Saboda me? Wannan na cikin ƙodar da ike ɗauke garjin zafin da ƙarfin zarni, don wani in yi ma fitsari in ka zo za ka ji a wajen da za ka yi fitsari sai ka ji wallahi kamar an shafa rob a gurin, idan ka ina yin yaji saboda ƙarfin zafinsa. Wannan nephrogene ɗin na cikin ƙodarka, na cikin ƙodarsa to bai da yawa. Sannan wannan nephrogene ɗin na cikin ƙodarsa ya yi kaɗan, zai iya hana shi ya riƙe fitsari. Ta haka ake iya samun wato nephrogenic diabetes insipidus, wato nephrogene shine karancin nephrogene. An fahimta ko? Za ka yi ta fitsari sai a ce mutum yana da wato ciwon shuga, amma an auna sai a ga level ɗin insulin ɗinsa bai hau ba, kuma gashi ina yawan fitsarin. To shi ma ciwon shuga ne na ainihin ƙoda wanda ike sanya mutum kasa rike fitsari. Allah ya kiyaye.
to na ga kiraye-kirayen namu suna ta shigowa suna komawa. Aka makalla idan muka kalli yadda yawan shan ruwa za ka ga kuma idan mutum yana da yawan yin fitsari. na'am Wani lokacin kuma idan yana fitsarin sai ka yi dinga dama abinda zaka iya ganowa a nan gurin idan mutum yana yawan fitsari ka tambaye shi ina da yawan shan ruwa in yana da yawan shan ruwa to za mu iya cewa yawan fitsarin nan lafiya ne, ƙodarsa ce take washewa take aiki yadda ya kamata, kada a tsorata. In dai kana da yawan shan ruwa to dole a same ka da abu biyu, ko dai ka samu yawan fitar gumi ko kuma ka samu yawan fitar fitsari. Shi yasa za ka ga da damuna ko da sanyi da mutum ya sha ruwa to sai ka ga wannan ruwan ainihin kafin ɗan ko kunu ko ka sha sai ga kaji ka fitsari mai yawa. Saboda me? A da damuna jikinka da lemarsa bai da ƙarfin zafi, da sanyi ma jikinka bai da ƙarfin zafi. Shi isa to za ka ga mutum yana yawan fitsari bai yawan gumi, ba yawa ruwansa ina nan, za ka ga yana yawan fitsarinsa, kuma za ka same shi bai da matsala ta shuga kuma bai da matsala ta ƙoda. A'a, ana nuna maka ƙodarsa ma lafiya lau take. Saboda me? Ina shan ruwa ne, kuma idan ya sha ruwa kai tsaye wannan ruwan ya wanko datti, to dattin nan ba a so ya zauna a jikinsa sai ya je ya fitsari. Ko da zuwa kai ka je check off aka duba ainihin wato ɓangaren matsalolin da suke faruwa internally a cikin jikinka ta blood ɗinka, za a ga cewa lafiya lau kake. Kenan wannan ruwa da kake sha yana wanke cikin jikinka ne ka zubar da fitsari. Allah ya kiyaye. Don haka sainin ɗin da za ka gane wanda mutum ike da ainihin ciwon koda ko yawan, za ka ga cewa wani ya maje fitsarin ya kasa yin fitsarin. In ka duba sai ga ta menene me dalili. Wasu tsufa na iya kawowa, bi ma'ana a ce akwai abin da ake kira urethra cause, bututun fitar fitsari, wato wanda ya shiga cikin prostate, wato ƙasan mafitsara. Ana iya samun yan benign tumor, wasu yan ƙananan tsire-tsire, ta haka sai su haifar da ainihin enlargement, tsiran nama wanda ike fitowa ya rufe hanyar fitar fitsari. To shi ne za ka ga mutum ya samu matsala na ya je yin fitsari ya gagara, ko kuma ita ƙodar ta kumbura. Yayin da ƙodar ta kai prostate ɗin, shi gamman mafitsarin ya kumbura, to hanyar fitar fitsarin sai ya liƙe, da haka zai je dinga fitsari da ƙyar. Shi ko yin fitsari ka ji zafi sainin ne guda uku. Ko dai kana da matsalar ciwon ƙoda wanda ya hada da tirakun saukar fitsari, ko kuma kana da matsalar bulada, an fahimta ko kacan nephritis kenan, infection na koda, ko kuma bututun saukar fitsari, bulbo urethritis shine infection din da yake kama bututun saukar fitsari, ko kuma a'a kana da ainihin matsala na infection na ita koda, an samu matsala na cystitis ko kace chronic cystitis, shine inflammation in the bladder. Ita bladder ta samu wato ƙwayoyin cututtukan da suka kama ta, zaka iya fitsari da yawa, ko kuma ƙasan mafitsarar a ce a'a shine ya samu wato infection da ake kiransa prostatitis infection, shine ya samu zazzabi a sanadin kamuwa da ƙwayoyin cututtuka. Ta haka waɗannan sashin guda hudu su suke nuna signal, an fahimta cewar akwai wani haɗari. Ko kuma ka samu wato bladder injury, internal bladder injury, ko kuma opening bladder injury, ƙofar fitar fitsari ana iya samun tsagewa, fashewa da sauransu. Da tsarar fitsari zai fito zaka ji bala'in zafi, ko kuma a'a a cikinta mashimfiɗin fitsarin shi kansa wani kurji a lokacin ya fashe, to da fitsarin ya sai ka dinga jin mararka tana ce. Wannan ɓangaren maza kenan. Mata kuma akwai dalilan da suke samun wannan yawan jin ciwon marar, musamman su ma infection ne ike shiga ayarin mahaifarsu da kuma ayarin hanyar fitsarinsu. Babu wani abin da ike haifar da mummunan zafi da ciwo yayin fitar fitsari, ko dai a samu tsagewa, fashewa, ɗaɗewa, kumburi da makamantansu, ko kuma a samu mamayar ƙwayoyin bacteria da suke kama magudanar fitsari. Haka ake iya samun wannan fitar fitsarin da wahala ko fitar fitsari da zafi. Allah ya kiyaye. To wannan ce salam, idan mutum na fama da ciwon ƙoda, ciki
ta gefe kamar sakon ababai yake ce idan mutum na fama da ciwon ciki ta gefe ɗaya kuma gaban mutum yakan yi zafi yana da alaƙa da ciwon ƙoda? haka ne, ina da alaƙa da ciwon ƙoda ko ƙasan mafitsara. Akwai wani wasu bututaye a cikin ƙasan mafitsara da ake kiransu ampulla and seminal vesicle. Aka ce ampulla ko seminal vesicle, wato ana iya samun ciwon su ko raɗaɗin su. To in aka samu ciwon su ina fitowa jikin al'aura a ji zafi. Akwai tiraku, tirke ko bututun fitar fitsari, in ya samu tsagewa, fashewa, ƙuraje da sauransu, shi ma ana iya samun zafi a jikin al'aura. An fahimta ko? Sannan idan aka samu, kamar yadda na faɗa ɗazu, a bakin ƙofar mafitsara, shi ma idan aka samu wani miki ko wani ciwo, shi ma ana iya samun ciwo a al'aura. Sannan ƙasan mafitsarar da ake kira prostate, idan ya samu haɗari na akwai abin da ake prostate hypertrophy ko hypotrophy, ƙarancin functioning na sinadarai ko kuma yawan functioning na sinadarai, over function on underactive ɗinsu, wato aikinsa kaɗan ko kuma aikinsa ya zama ya sama, to shi ma idan bai balansin ba za ka iya samun wannan sainin ɗin na yanayin fitsari. A lokacin da ya gabata mun yi bayani, a lokacin nake cewa da yawa abin da ke kawo irin wannan matsala shine riƙe fitsari ba da ƙaidi ba. Kana jin fitsari baka je kayi ba har izuwa wani lokaci, saboda kai ingarman mai lafiya ne, sai ka ce ya zama ka iya riƙe fitsarin, to fitsarin zai iya cutar da kai, ya watsa maka bacteria. Bayan awa ɗaya da jin fitsarin ka je ka yi, yana rage maka ko yana ƙyanƙyasan maka da ƙwayoyin cututtukan hanyar mafitsara, shine urinary system, tun daga wajen al'aurarka har izuwa wajen ƙodarka. Wannan na iya faruwa a sanadin riƙe fitsari. Ina jan hankali ga samari da kuma su dattijai, kada wani position, zaman wani position na hira ne ko na karatu ne ko ma na menene, i zama kana jin fitsari ka ƙi fita, ko kallace ɗin nan da ake yi ya hana ka fita ka je kai fitsari, za ka iya samun haɗari. Su kuma samari na ce umdasa akwai abin da ke faruwa, wanda irin wasa da al'amuran nan da ake kira masturbation, wato istimna'i, shi ma na iya haifar musu mafi yawan matsaloli a hanyar fitar fitsari, ciki har da ciwon koda, har ma ya tafi zuwa kwakwalwa, ya rikita musu system ɗin kwakwalwa, ya zama suna buƙatar ilimi mai yawa da bincike da abin nan, sai ga yawan ciwon kai ko kuma rashin fahimta, ganewa, hargitsewa, har ma ya dinga haifar musu da yawan fushi ko damuwa. Duk waɗannan abubuwan na iya haifarwa da samari. Don haka ina jan hankalinsu a wannan gaba, in dai suna so su zauna lafiya, to su ɗauki shawarwarin ƙwararrun masana a kan gangar jiki ta fuska guda biyu, ko dai masu ilimtarwa a kan abin da ya shafi kimiyya ta gargajiya ko kuma kimiyya ta bature. Dukkaninsu masu ilimi ne, malamai ne. In mutum ya karanci gangar jiki, an fahimta ko, to cikakken masani ne, ya san jikin, ya san ainihin ƙwayoyin cututtukan da suke addaba jikin, ya san alamun kamuwa da jikin, ya san dalilan da ya sa jikin yake kamuwa. To waɗannan su ya cancanta a dinga tambaya, kada a kuskure a dinga tambayar waɗanda ba su da ilimi. Ubangiji ya ce qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal lazina la ya'lamun. Na'am. Assalamu alaikum. To barka dai, da muke tare. Daga ina? Hakura da wayar ka saurari wayar ka rabu da akwatin talabijin ɗin. To muna jin ka. Muna jin ka saurari wayar ka rabu, hakura da talabijin ɗin.
to kaga kenan ka samu magani, to dan me zaka bar shi? In dai ka samu magani, shi kaga kenan ruwa ya za kamar dama shi taken shirin namu alma'u madatul hayat, ruwa sinadarin rayuwa. Duk abin da ya zama maka magani za ka yi amfani da shi. Kuma idan har abin ya zama chronic dama, ai akwai mataki na farko. In aka ce yi amfani da ruwa, shi ake kira matakin farko a bawa kai kariya. Idan har ka sha ruwan nan ka ji ciwo ya ɗauke, daga baya sai ka ji ya dawo, to ai wajibi ne ka je ka yi magana akan ƙwararrun masana, sannan kuma sai su ɗora ka akan abin da zai zama maslahar gangar jikinka. La'alla can ka samu gudunmawa, yanzu kuma jikin naka magani yake so, ciwon ko wani gyambon ko ƙurajen ko kumburin ya buɗe, kenan da ka daina sha sai wannan ciwon ya dawo maka, to magani za ka nema insha Allah. Idan har mutum yana da irin wannan matsalar, daga cikin waɗanda Allah ya huwa cewa muna daga cikin waɗanda in dai ka tattauna da mu za mu iya baka magani insha Allah. Lambar dai za ka iya kira wannan ta sama domin ka sami waɗannan magunguna. Malam akwai wani sako ya ce salam, dakta dan Allah idan na yi fitsari yana yawan yin kure sosai, kuma wannan ya daɗe yana damuna. To dama shi ana iya gano cututtuka a cikin jini, ana iya gano cututtuka a cikin yawun baki, saliva kenan, ana iya gano cututtuka ta ɓangaren jini. Shi isa masu tasa-tasai suka fi ɗiban waɗannan, ko hadda ba haya. Yawwa, kaga kenan akwai physical problems. In aka ce fitsarinka ya yi fari ƙar da kauri yana kumfa, ko fitsarinka ya yi yalo shar, an fahimta ko fitsarinka ya yi girin kalo kamar yadda ka faɗa kore, ko fitsarinka ya yi jaza zur, ko fitsarinka ya yi duhu. Mu a bincikenmu, in fitsari ya zama fari kar wanda ike da kauri kuma ɗauke da kumfa, to huhunka ya taɓu, mu ta nan muke bayarwa. Idan fitsarinka ya zama yalo ne, kuma wannan yalan ya yi shar, kana da shawara overbilious, za mu ce daga cikin tumbinka ne, ɓangaren tumbinka to ya samu matsala. Idan kaga fitsarinka ya zama wato jazazur, kuma wannan jazazur ɗin iza mana cewa wato a yanayi guda biyu, ko dai a ce kana da ainihin wato albiziasis, shine tsargiya, ko kuma mu dubi fuskarka da jikinka, idan muka ƙara gani kumburi ne ko ainihin wato ɗashewar baki da sauransu, sai mu ce daga hanta ne. In kuma fitsarinka duhu yayi dulum, an fahimta ko ya zama baki-baki mai duhu, to ya koma bulu, za mu ce daga saifa ne. Wannan kimiyyar ta fito daga wajen wato manyan ƙwararru na Islamic, musamman idan ka ɗauki Abubakar Razi a cikin littafinsa Alhawi fi ɗibbi, ko ka ce a Ibn Sina a cikin littafinsa Alƙanun fi ɗibbi. Haka suke ta irin wannan bayanan. Kenan ashe za ka iya gano, kai ma za ka iya tas ɗin da ka ajiye shi kaga fitsarin yanayin launinsa inda ya fi karkata, to akwai irin bayanan da za ka yi, kuma insha Allahu in ka ba da matsala ta huhu, wannan fitsarin zai yi normal. In ka ba da farin fitsarin mai kauri mai kumfa, in ka ba da magani na wankin hanta jazazur zai ɗauke, in ka ba da baki saifa duhun nan zai ɗauke, in ka ba da shi kuma kore da ake magana, fitsari ya zama kore shar, to shi kuma matsala ne na gall bladder. In aka ce gall bladder, ita ce maɗaciya, tana yin wato akwai abin da ake kira bori, a ce borin jini, an fahimta ko borin ruwa, wanda in ruwa ya bori sai ga kifaye sun mutu, ko kuma ruwan ya yi yawa, an fahimta ko, to haka ita kanta maɗaciya take yin bori ta kumbura, maimakon ga hanyar da za ta fitar da sinadarin ruwanta zuwa ainihin pancreas, inda take karɓar wannan ruwan bile ɗin, sai ya dinga komawa cikin tumbi, daga nan sai fitsarinka sai ya ɗauka.
an ce kana da shawara kenan. Wasu ma a ce shi ke iya zama jaundice, mai koren shi yake iya zama jaundice, don in koren yayi yawa har ido yake kamawa. Da haka idan ya kama ido aga kore yana iya taɓa kwakwalwa. Abin kai tsaye daga jikin hanta ne, amma ɓangaren maɗaciya nan muke ɗauka. Duk wannan fikira ce da Allah subhanahu wa ta'ala yawwa sai insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yawwa sannan mu dai. Masha Allah. Na'am. Wato sanyi ne amma na kirji. In kaga fitsari normal yana kumfa over, to ana nuna maka ina ɗauko sirkin sanyin huhu, dan shi ike ɗauke da phlegmatic. Ta nan ake iya duba a ce farin fitsari mai kumfa, sai a ce to ya samu ƙarfin sanyi amma na kirji. Kasan sanyin kala-kala ne, akwai sanyin kirji da ike bada tari, akwai sanyin mara na infection, akwai sanyin kashi, akwai wasu sanyin, amma dai waɗannan su ne ma'alum waɗanda idan suka kama mutum to akan iya gano su ta waɗansu dalilai, kamar yadda kai ɗinnan za mu iya gano naka mu ce to sanyi ne, ko mu ce farin sanyi ne, wanda wannan farin sanyin ya yi atakin ɗin ƙirjinka. Ta haka wannan fitsarin naka za ka iya yin fitsarinka normal, amma kumfa ta yi oba. Allah ya kiyaye. Wani magani ya kamata ya amfani da shi kenan a ɓangaren da ya shafi Islamic? To a ɓangaren Islamic akwai magunguna cikakku, musamman ma idan aka zo aka ce sanyi ne irin na ƙirji, za mu ɗora ka inda Allah subhanahu wataala yake cewa bismillahir rahmanir rahim wa yasqawna min ka'asin kana mizajuha zanjabilan. Kaga kenan al'abrar, wato waɗanda suka kubuta bayan Allah a cikin aljanna, ana shayar da su ruwan shayi, shine ruwan ɗumi, shine wato kofin zanjabil citta mai ainihin wato yatsu. Idan aka nika ta aka ɗan haɗa mata irin kamar kayan yaji ɗin nan, irin kanumfari, citta, masoro, aka sa yar tafarnuwa haka yar kaɗan aka nika, in dai za a dinga sha a shayi, to insha Allahu in dai sanyi ne na kirji, kuma shayin kada a sha shi da ƙarfin zafi, sai an ɗan fifita shi ya zama media, wato shi ba da zafi ba, shi kuma bai sanyi ba, tsaka-tsaki. In dai za ka sha, to in Allah da zai zama ya wanke huhunka, kuma za ga fitsarinka ya zama normal da izinin Allah. To ka ji magani kyauta malam ya bayar, to amma kuma akwai magani na sayarwa, idan kana so ka kira wannan lambobin malam zai aiko ma da shi har inda kake. To akram kallah, ya kamata fitsarin mutum din ya zama? Shi fitsarin mutum abu ne ma'alumi. Za a gan shi fari ne normal, kuma sannan har ma kyalli yake yi. Sannan wannan fitsarin kuma za ka gan shi bai fiye kumfa mai yawa ba, duk da cewa idan mutum yana da lafiya, idan yana fitsarin, ƙarfin fitsarin za a ga yana yin kumfa. Ka fahimta ko? Za a ga ƙarfin fitsarin yana yin kumfa, amma wannan kumfar kuma za ta zama wato mai ɗaukewa ce da wuri, tana tasowa take ɗaukewa. Amma wanda fitsarinsa kumfar take daɗewa, bata ɗauke ba, bata bi jiki ba, bata bi fitsarin ba, to wannan shi ake kira fitsari mai ciwo. Na'am. To na ga akwai sakonnin ne kuma bari mu kalli. To salam malam, menene alamar kamuwa da ƙoda? To alamun kamuwa da ƙoda akwai abubuwa da yawa, kamar yadda muka faɗa, ana iya samun tashin zuciya, ana iya samun ciwon ciki, ana iya samun ɗaurewar kwiɓi, ana iya samun ciwon baya, ɗaurewar baya da makamantansu. Kuma ana iya samun fitsari da ƙyar, a jin mutum zai iya jin fitsari amma ya je ya yi shi da ƙyar. Wani lokacin kuma idan ya zo fitsarin zai dinga jin wani ciwo ko caka-caka, in ya je ya fitsarin sai ya je ya samu sassauci. Amma in fitsarin kuma ina jikinsa sai ya dinga jin wannan ɗaurewar ta kwiɓinsa. In ta dama ce zai ji zafi a dama, in ta hagu ce zai ji zafi a dama, amma ta kwiɓi tafi kaɗan ne take shigowa daga cikinsa daga gefe, amma mafiya yawansu ta fi yawa daga kwiɓi. Sannan kuma ta fi ƙarfi daga bayansa, wanda haƙugu take kama masa sai ta dinga ɗaure masa jijiyoyi. Waɗannan su ne
alamun ciwon koda. Kuma sannan idan abin ya karfi za ka dinga jin bayanka kamar wani ciwo ne ake kwankwatsa ka daga cikin ƙashin bayanka, har ma wani lokacin ka ce a dinga buga maka bayanka ko kuma a dinga taka maka shi ana tattaka sai ka dinga jin daɗi. To a yi hattara wajen tafiya wajen neurologist ko nephrologist, masana hanyar fitsari ko masana ainihin wato ainihin bangaren masana fitsari ko koda da makamantansu insha Allah a daidai wajen kwararrun likitoci. Wannan ya ce akwai wasu nau'in ruwa waɗanda ba a cika yin fitsarinsu ba? Akwai shi ma. To nau'in ruwan da ba a cika fitsarinsa ba, in ka ɗauki ma'u zamzam lima shuriba, shi ruwan zamzam malaman kimiyya suka ce zama ike a jiki, in ka sha shi duk inda zai sai ya koro mara kyau ike ta korowa. Da haka shi magani ne kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, idan ka sha shi mafi yawansa ina zama a cikin jikin ɗan adam. Wannan shi ne ruwan da bai fiye fitowa a jikin ɗan adam ba, shi kuma kowa ya san shi guda ɗaya ne a duniya, daga rijiya ɗaya ike fitowa, shi ne ruwan zamzam. Wannan mutum ya faɗa. Wannan tambayar sai wani abu ya faɗo mu, ko san za ka ji ko jita-jita ce ko gaske ne, za ka ji ana cewa wasu ruwaye da na roba wata zan fa kama a ce idan mutum ya tafiya da ruwan ba ya yi amfani da su ba zai wani dinga yin fitsari. A'a, shi ala ayya halin abin da ake kula, wato kamar yadda na faɗa, ai ruwa nau'i ne, na kowanne na faro ne, na su suwan ne, na su sona ne, na waye, dukkaninsu kowane ruwa da irin sinadaran da yake cikinsa. Na haka in kana shan wannan ruwan yana baka matsala, canja wani. Na'am. Daga Nijar, wa kenan? Waye? Sunanka? Janyo. To, muna tare da kai. Daga ji fulatanci ne. To, ka gani ba jin fulatanci ne. Ka bari in an tashi ka bugo, in an tashi muna program, in an tayi ka bugo. Na ji shi tambaya yake, kuma kamar misali irin wani mutum zai tafiya nake nufi. Na'am. Sai a ce masa ya sha ruwa na irin na roba waɗanda ake sarrafa su a roba, saboda haka wannan ba zai sa shi ko ya tafi hanya da to ai dama ai zai iya sa ka, shi kawai abin da ake nuna mutum, duk mutumin da yake da ingancin koda, yake da ingancin mafitsara, lafiya lau zai sha. In kaga kana shan ruwa kana yawan zirga-zirga, ai akwai matsala. Babu wani duk wani wanda kaga yayi tafiya a zo a ce wai ga wani ruwa kadai da zai iya shan sa, wannan ba zai sa shi fitsari ba haka bane. Kawai ingancin lafiyar ka shine. Yawa, da haka in kana da lafiya a tafiya, in baka da lafiya a tafiya, kai zaka auna. Shi isa ya baka ilimi. Allah ya baka ilimi, ya faɗakar da kai. Akwai abin da ma baka da ilimin sa, amma yanayin da yake zuwa ta nan wannan yanayin sai ka fahimce shi. Da haka me kafi, in kai kana da yawan fitsari, to za ka yi tafiya sai ka rage shan ruwa. A'a, baka da yawan fitsari, in zafi ya zo maka, ruwan jikin naka konewa ma yake da kansa, sai ka ci gaba da yawan shan ruwa. Bari mu ji mai waya ta karshe. Ruwa da yanayi na lokaci. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am. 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 Dama shi shuga ƙa'idarsa yana iya kama kowane irin sashi. Akwai ciwon da ake kiransa eclampsia. Shi eclampsia shine ciwon da yake kama neuroplate. Yawa, neuroplate wata shimfiɗa ce, wani faifai ne a ƙwaƙwalwa yake sauko da neurons ɗin nan, shi yake sanyawa ka iya motsa gaɓarka.
to yanzu ana nufin shi shuganki ya kama miki kwakwalwa, ya haifan miki da eclipsia, wato girgiza haka da sauransu. To wannan girgizar an samu over neuron diseases, shine over neuron diseases. Akwai lower neuron diseases, shine mutum zai dinga tafiya slowly, amma over neuron diseases shine zai dinga girgiza ko a samu ainihin wancan ciwon da ake kira eclipsia. Akwai Huntington, shi ma ciwo ne wanda ike bada wannan girgiza, an fahimta ko, da turanci ana kiransa kori. Duk waɗannan bincike ne a matsayin, dan ni na ma kwarewa akan binciken kwakwalwa, shi isa na gano cewa ta samu over neuron diseases. Wannan neuron ɗin da ike sawa ka iya motsa jikinka awansa yayi yawa. To sai ki tara a wannan lambobi da suke saman akwatin talabijin guda biyu. Akwai wani sako a takaice ji Allah da nake so in isar da shi. To domin idan kin kirawo wannan lambobi za ki iya samun malam sai miki bayani kai tsaye duba da yanayi na lokaci. Amma bari mu ji a sakon da zan iya bayarwa ga al'umma ta musamman Najeriya, musamman arewacin Najeriya, muna roƙo al'umma a tausasa wa al'umma saboda lokacin watan Ramadana. Halin da ake ciki hali, wato kowa ya tarar da inda baya so, mawadata sun tarar da inda ba sa so, ma'aikatan gwamnati sun tarar da inda ba sa so. Duk wadatar ka yau ka je gurin, shine azabar hauhawar farashi. An kai ƙarshe, yanzu ne ake cewa za a dakata da fita a je a yi oda. Yayin da mutane suka daina fita odan nan fa shikenan sun kari, kuma in ba su yi odan nan ba talaka ma ba zai samu abin ballanta na siya. Don haka abin da nake cewa mu ɗauki hanyar da za mu iya yi wa junanmu adalci. Waɗanda suke ajiye abinci don zatin Allah su daina ajiye shi don tsada, wallahi wannan abin sai ya juyo kansa. Daga ƙarshe azumi ya keto, abin da ake tara abinci don a bawa al'umma sadaka iya watan azumi yanzu fa ya kau. Da haka ko da yaushe al'umma yanzu a cikin neman gudunmawa suke, a ware abu a ce sai lokaci kaza. Kana da shi, kowaye ka gani kakka duba rigarsa, kakka duba waye. Ina roƙon al'umma mu taimaki 'yan uwanmu na jiki, mu taimaki 'yan uwanmu na nesa. In za mu yi aiki, mu yi aikin Allah. Waɗannan kalmomi nake cewa. Yawwa, assalamu alaikum.